Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Arewa Cyber Tech. A wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da SD card ɗinku ta cikin Termux. Wato yadda za ka sarrafa SD card ɗinka ka shiga cikin memorin ka ɗauko bidiyo ko minutes ko files ko folder ka dawo da ita cikin Termux ɗinka, ka ɗauki file daga cikin Termux ka mai da shi cikin SD card ɗinka, ka shiga cikin SD card ɗinka ka yi deleting ɗin folder ka yi duk abin da ya kamata a ce za ka yi a cikin SD card. insha Allah a wannan bidiyo za mu nuna muku. So abin da za ka yi shine za ka je ka buɗe Termux ɗinka. So bayan ka buɗe Termux ɗinka anan, abin da ya kamata a ce ka yi, da firstly abin da ya kamata a ce ka yi anan shine za ka zo ka ce misali sai ka sa Termux, sai ka danna wannan hyphen ɗin a nan. Sorry, to Termux sai ka sa hyphen, sai ka sa setup, sai ka sa hyphen again, sai ka sa storage. So kana sa haka kawai storage, sai ka danna enter. Kana danna enter gashi ya ce min ni already na shigar da wannan command din. So kai zai noma do you want to continue, sai ka bashi y. Kana danna zai noma do you want to continue, sai ka sa y. Kana danna y sai ka danna enter. So kana danna enter direct zai tafi zai ma setup din da storage ɗinka. So abu na farko abin da ya kamata a ce kai shine za ka ce cd sai ka ce /sd card. Wannan shine kuma inda ake amfani da shi ake shiga cikin memory cikin wayar ka, za ka shiga cikin wayar ka kenan. Sorry, nan sd ne, nan sd card. So wannan shine kuma inda ake amfani da shi ake shiga. So kawai za ka danna enter ana. Kana danna enter already na dawo cikin memory na cikin sd card na internal storage. Idan na yi lesa anan za ku ga shi nan Android, ga theme, ga vidmesh, ga WhatsApp business sticker, ga sunan dai. So wannan shine yanda ake shigowa cikin wannan shine yanda ake shigowa cikin SD card ɗinka, cikin storage ɗinka ta cikin Termux. So for example yanzu kuna gani ga abubuwa nan da yawa a ciki. So yanzu misali idan na zo nan bari ku gani. So idan na zo nan kun ga yanzu idan na yi less haka ina cikin SD card ɗin. So bari in ce CD na, kun ga na dawo cikin home kenan. Idan na yi less haka bari in clear. So idan na yi less anan za ku ga foldodin da suke ciki daga file sai download sai kuma wannan free sai file ɗin sai my script ɗin nan. So idan na koma yanzu for example haka sai na ce ina so wannan zanda ɗin ko kuma ba zanda ba, bari mu gani. So wannan bluetooth ɗin ina so in yi copy ɗin shi mai da shi cikin Termux. So zan zo nan sai yi amfani da command da aka ce masa cp, sai na paste ɗin shi anan. So sai yi amfani da wannan alamar kun ganta nan, ina amfani da ita kawai sai in danna enter. So so nan bari na yi clear sai na ls. So abin da za ka yi kawai shine nan gudun za ka zo nan sai ka sa slash ɗin nan anan. Kana sa slash ɗin nan sai ka danna enter. To so cp bluetooth to optimize directory bluetooth. So bari in zo nan sai in danna ls. So wannan ls for example yanzu in ce cp, bari mu canza files sai in ce ina so wannan website.html ɗin nan ina so mai da ta cikin home. So sai in paste ɗin sai in saka wannan alamar. So ina danna haka yanzu za ku ga gaba ɗaya ta koma cikin home ɗina kenan a Termux. Yanzu idan na zo nan gurin na ls za ku gashi nan za ku wanta ta fito website.html. So for example yanzu bari mu gwada da wani folder ma again. Bari mu gwada ɗauko folder directories. Menene wannan ne ma empty ba kuma a ciki ne. So wannan misali kamar wannan mobix ɗin ko kuma wannan dcm ɗin nan. So yanzu for example muna so ma gaba ɗaya mu mai da ita kawai ta koma Termux. So kawai abin da za mu yi amfani da command da ake ce masa mv, sai mu paste ɗin shi ana, sai ka zo sai ka saka wannan alamar ta home kenan. Wannan alama ce ta home. So ina danna enter yanzu za ku ga da shi home. So anan yana ɗan ɗaukar lokaci ne. So wannan yana moving ɗinta ne gabaki ɗaya zuwa Termux ɗin gabaki ɗaya kawai. So nan zai ɗan ɗauka ma lokaci, bari ɗan stopping ɗin bidiyon, ba na so bidiyon ya ɗauki sosai.
Okay, so ba san me a cikin wannan folder da ya ɗauki nauyi haka sosai da sosai ba. So abin da zan anan zan control C. Idan nayi control C zamu zo mu ƙirƙiri folder a cikin zamu zo mu ƙirƙiri folder a cikin SD card ɗinmu. Sai mu ce mkdir, sai mu ce misali sai mu sa new, sai mu danna enter. Idan muka yi ls za ku ga new ɗinmu ta fito. So ga ta nan ta fito a nan. Okay, so ga ta nan a saman pictures ɗin nan. So yanzu bari mu mai da ta cikin home ɗinmu. So za mu zo mu ce move, sai mu ce new, sai mu saka alamar home ɗin nan, sai mu danna enter. So idan muka danna enter muka yi ls za ku ga shi nan gaba ɗaya yanzu mun ɗauke ta. Idan muka koma nan, so muka yi ls za ku ga new ɗin nan ta fito. Kun gani? Ga wannan DCIM ɗin nan ma ta fara movie. So ban san me a ciki ba da ya ɗauki long time haka sosai da sosai. So wannan folder ɗin bari goge su, zan ce rm tag rf, sai yanzu nan sai in ce bari kira sunan, bari rubuta sunan su kawai DCIM. Okay, so sai in danna enter. Sai yanzu shi ma wannan sai in goge shi new ɗin nan. Okay, so sai in danna enter, sai in goge ta. Sai yanzu nan ma misali idan na yi ls yanzu akwai ga iya abubuwan da suke ciki. So for example yanzu ina so wannan my script ɗin nan da kuma wannan website ɗin ina so mai da su cikin SD card ɗin, ya zan yi. So kawai simple abin da zan yi ce move, ina so matsar da su gabaki ɗaya kenan, in ɗebe su mai da su cikin SD card ɗina. So nan zan zo sai in yi sai in bada space, sai in ƙara zuwa nan, shi ma sai in copy ɗin shi, sai in paste. So sai in ce /SD card. Ina danna haka sai in danna enter. Ina danna enter yanzu danna ls za ku ga shi gabaki ɗaya yanzu babu su. Okay, so wannan file ɗin ma ita ma bari mai da ita. So zamu ce cmb, sai mu ce file, sai mu ce slash, sai mu ce sd card, sai mu danna enter, sai mu yi ls. Inda ko babu ita mu mai da cikin sd card. So idan mu koma yanzu misali mu koma cikin sd card ɗin mu haka, muka yi ls. Idan muka yi ls za ku ga shi nan file.txt ga myscript.sh ɗin nan ga website.html. So ta yaya za ku gane haka? Bari ku gani shiga cikin file manager ina ku gani. So okay. Okay, so bari ya buɗe mana wani. Okay, so za mu shiga internal storage ɗinmu. Bayan mun shiga internal storage, so bari ya ɗan buɗe. Okay, so me ya ɗaukar lokaci haka sosai. To wannan abin lafiya kuwa. So kun gani ya buɗe mana. So za mu jawo ƙasa. Idan muka jawo ƙasa za ku ga wannan files.txt ɗin nan, ga kuma myscript.sh ɗin nan, ga kuma website.html. So idan za mu goge su a nan za ku ga za mu yi haka. Okay, so yanzu idan na son goge su zan zo in marking ɗin shi haka. Bayan na yi marking ɗin shi haka zan zo zan danna nan, sai in sa delete permanently. So idan na danna misali delete permanently, yanzu ga shi ya goge musu gabaki ɗaya. Kun ga ya goge musu. Okay, so yanzu for example mu koma nan. Okay, mu koma nan, so bari mu clear, sai mu yi ls. Idan muka yi ls za ku ga shi nan na goge su har tashin ɗin ma. Kun gani nan ma an goge su. So yanzu for example muka zo muka ce touch, muna so ya mana creating file. Kun gani muka ce touch, sai muka ce index. Sai muka zo misali kawai ma bari mu amfani da wani command. Kawai misali mu zo mu ce misali nan, sai mu ce okay, so bari mu ce touch ɗin dai kawai. Touch, sai mu ce index, sai mu sa .html. So muna danna enter yanzu, bari mu koma gani. Kun ga haka, kun ga nan gurin ai babu komai ko? Babu wani index.html, duk mun goge kowane file. So ku zuba ido gani. Idan kun gani yanzu ya fito, kun ga ya fito yanzu. Yanzu idan za mu goge shi za mu iya koma nan haka. Sai mu ce rm tag rf, sai misali sai mu ce index.html, index.html, sai mu danna enter. Yanzu idan muka danna enter kun ga mun goge shi kenan ko. So bari mu koma can ku gani. Idan muka koma haka, okay, so za ku ga shi nan ma ta nan gurin already ya gogu.
to akwai wani kuma command da ake amfani da shi ake creating files. Kawai zaka zo nan sai ka ce echo. Wannan echo din kamar ga wanda suke programming sun san echo tana nufin print kenan, ka printing din abu. Okay, so for example yanzu na zo na ce echo, sai na sa quote, double quote din nan, sai na zo misali na ce hello, sai na sa world, hello world. So sai kuma na zo nan sai na ce ina so ya yi min outputting, sai na sa misali output, sai na sa misali wannan greater than din nan, sai na saka misali file.txt. so sai na danna enter. Idan na yi ls yanzu kun ga ai ga file.txt din ta bayyana nan. So idan na koma nan za ku ga shi nan, za ku ga file.txt din ta bayyana. Okay, kun ga file din, kun ganta nan. So wannan shine a game da Termux, game da Termux storage. So yanzu bari mu guje wannan file din. So bari muku to shikenan dai ko da yake bari muku example da folder. Yanzu misalin yanzu an ce mkd, sai yanzu nan sai misali sai in ce sai mu ci misali to kai bari mu ce index din kawai, index, sai mu ce misali sai mu danna enter. Idan muka yi ls yanzu za ku ga shi nan folder mai index ga tana ana. Okay, so ga shi na sama. So yanzu misali muka ce cd sai muka ce index, kun ga mun shiga cikin index kenan. Idan muka yi ls so za ku babu komai a cikin ta. So anan ba mu yi za mu ce mkdir, sai mu ce misali file.txt, sai mu danna enter. So yanzu for example yanzu mu koma cikin Termux din mu koma cikin file din mu bar gani. Okay, so za ku ga already wancan dama ya goge tunda mun riga da mun goge shi. So nan za mu je mu nemo folder da muka sa mata index. So ga ta nan folder. So za mu shiga cikin folder nan. Bayan mun shiga za ku ga shi nan file.txt a ciki. So wannan shine yanda ake aiki da Termux da storage din kan wayarka. Okay, so duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan video, sai mun sake haɗuwa da ku a next video.